amma dai aka ina ta miki magana sai in da ji ki ne faru ne ko na miki wani abu ne dan yi mun murmushi mana tunda na zo ga na gaba ɗaya kin haɗe rai na rasa me yake damun ki dan zuwa mana dan zuwan da nake yin na dan samun wani dan walwala da farin ciki amma na kwana biyu kin canja na kasa gane menene yake faruwa ya abokina gaskiya dai ni takanas tun daga gida ya ɗauko ni domin ya kawo ni zuwa ke mu gaisa amma kuma yawwa to gaskiya da na san haka ne ma ba zan zo ba. ina za ki ne? A'a, ba na gaskiya can ya zo. Ka san fa ko kamar rediyo ne. In an gaji da ji. Sai a kashe. Wancan din? Aboki na kaji. Wannan yar wahala ce wallahi. yawa da daga nan ringa jin wallahi wannan yar wahala. ta Allah kina tattauna da barayi ba ki san barayi ba. Na san haka ne abokina ba zan zo. Wannan yar wahala ce. Kai da Allah kun da ne da wahala kawai yar bai san wannan. Kwanakin baya ma ka san an tattare mana zabun anguwan nan anya ba su bane. ai ɗaya ƙwararre ne akan harkar sata da ce kaza ku ta fito dab zai yi kwashi ta sai dai wani zancen. To ai ka gana ku sahu mai ɗauke ba. Yawwa. Ai shi isa duk yadda zaki ki duba saurayi mai kwaliti. Ki duba saurayi wannan shi kansa ya san mutuncin kansa ya san darajar kansa ba wai saurayi irin su waya ba. Ka zo ka ringa kula saurayi kana wannan dala da 1000 gurin ki. Kai cikon 1000 daga nake nema ni wallahi. Kin ci magani kuma. ɗaya kuma. Ai kaunar da yadda nake sa ran zan samu a wajen ku kuma sai. Anan? Ba bai wa Allah nan ai da kika gani wallahi tallahi kuɗi ne nake tunani shinkafa zan so kwano 2. Nake ta tunani in zo gurin ki saboda mun dade da kanina da ke akwai soyayya mai karfi. Ko a dahin da na zuba zan iya samun koda 1000. Ai gara waccan ma da wannan. Hakan da na san wannan zance zaka faɗa min me zai kano. Wahe matsiya ce. Ai yar tsiya ce ma ni ban sani ba kenan. Ke banda abinki ma banda shashasha ce ke a rayuwa ki samu mutum nagari to ni ba na fito da kuɗin ba shi ya fito da su. Hey amma na ri yar zuciya ce wallahi. Dama gwada ki ne na ba ta kuɗi ta je wajen na to mai bulitin na sabon gari dan maukaciya ne ni abin da zai kai ni. Na ji dumin su da dumin ki gwanda dumin kuɗin.